a soyayya ni ke ni gani kuma ke ni kayan kuduri dacewa da masoyi daɗi mai sona rike alkawari. Shi lamarin soja in ja ba daidai ne ba, mai fushi kan so ba za ya cimma riba ba natsuwa guna in ban gano a bar so ba, son da nake miki baya misaltuwa kin jikin jiyar baba. Mai zurfi kan kauna har an ce na zautu, mai uwa bakin murhu bayar shan koto, rike amana in har ina rike to na yantu, ko aina kike sai ne tattaki ni da ke yanin saba. Banda muradi wanda ya zarce na ganke gefina, a zuciya sunan ki ko ta ina na zazzana, rike magana kar da ki furta sai kin tattauna, sana biza ne ke mai izini yar uwa mahau turba. Ribar nema bai wuce samu ba, mai kyauya ba zai shirya da masu ruwa ba, mai katari na samu wacce ba ta yin kwaba, so man rana ban dafa daga bani na gode rabba. Ke na gani har abada ni ba na canzawa, wanda ya samu kula ta makarni a dacewa, ribar so aure yin haka shine morewa, inda akan kizancen masu adawa ba zan duba ba. Kula da masoyi mai shi yasa haƙin kauna, ko ban zo ba sai kin kira waya mun tattauna, da kin magana ba ja in jaguna ta zauna, in so sun su ne kauna ita ta zamto ajalin gaba. A soyayya ni ke ni gani kuma ke ni kayan kuduri dacewa da